Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masoyin mu ya ku da dama. Fatan kowa yana lafiya. Kwana biyu. Kamar yadda muka saba kullum muna kawo muku zuwa fina-finai sababbi da tsofaffi. Yau ma muna kawo muku wani fim ne kaitaccen fim ne. Kowa ya ga tallan shi dan kuna ma. To kamar yadda muka saba dai. Yau shi za mu kawo muku shi insha Allah ba tare da ba. Idan kai ba ko ne to ka biyo mu har ƙarshen bidiyon ka ga. Shine muka yi kuma ba tare da bata lokaci ba, kuma ku tsaya ku saurara bidiyon da muka yi. Gaskiya idan ba haka ba to ba za ka samu daman budewa ba. To yana da makullin sirri dai kullum muna farawa. To kamar haka da ja ka yi ka kai ne kamar haka. Yawwa da farko da ja ka shi rubuta Haruna Zamani TV gashi. Kamar haka gashi ya kawo ya kai oke haka. Yawwa amma idan kai ba ne nan to za ka yi subscribe, nan kuma kai like kamar haka, nan kuma kai sharing zuwa ko group zuwa abokanka su masu amfana. Misali za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Yawwa wannan shine link da za ka taɓa kamar haka. Amma kafin za mu faɗa muku sirri, idan kana buƙatar zuwa fina-finai sababbi da tsofaffi to za ku yi magana da ta WhatsApp kenan, za ka yi magana ta WhatsApp ko za ku yi magana ta WhatsApp kenan. Yawwa kuma takaice dai a cikin bidiyon ma akwai lambobin da za ka iya tuntuɓa ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma insha Allah za mu faɗa ma dan za ka biya kuɗi insha Allah. Idan ƙarin bayani kake buƙata to za ka iya tuntuɓa lambobin da kake gani ba tare da ɓata lokaci ba. Makullin sirri 114 2. Yawwa idan kuma mun yi bidiyo to ku je ku sauraro kamar yadda muka saba. Idan ba haka ba to ba za ka samu daman budewa. Kuma idan ka ga bidiyon to ka yi sharing zuwa abokanka zuwa ko wasu group dai insha Allah. Yawwa kalma ta ƙarshe 3. Wannan shine ainihin makullin sirri da yake kamar haka. Yawwa ka ga dan kuna ma sauke nan. Yawwa idan download kake so nan za ka taɓa, kuma kallo kake so nan za ka taɓa kamar haka. To idan ka danna nan insha Allah za ka ga kan wayan ka ba tare da ɓata lokaci ba. Da takaice bidiyon mu nan za mu tsaya sai da furan bidiyon mu na gaba. Na kowa fatan alheri.